Waye Gwaska? Ne Gwaska. Da san zuciya sai dai na dama idan ka haƙura akwai lokaci so madubi. Mai ya haɓaka da san zuciya sai dai na dama idan ka haƙura akwai lokaci ka ji Gwaska. Daga idan haka na kai zuciya ga misali kika ji da gaske kin tausaya. Daga bakatun da zan bayyana kisan dalili ki kula matso guri na tsaya. So ya ga jini ya kai jijiya ya sanya kulli na rasa ta inda zan kewaya. Na haƙura gani yau na fito ki kusanto kika kudikin ga zan sha wuya kalli dubi. Kai mallaki zuciya ce baka ji bana yi matan bare. Gani Gwaska Da bana ke nesa dan arziki tunda na ce ya gaji ya kasa kamin mare. Gani Gwaska Hada uku biyu ta koma biyar kai azanci wata gobara sadaka ayare. Gani Gwaska Daga haka na rufe ambato kai na kwato daga baka har cikin zuciya da ke ni Gwaska. Kalar ki kamar zinariya kike idan kika haske zahiri. Kina furcin ki da najina rike adan ki abin san yan gari. Ko da inuwar ki ta so idan fake na mita kafa ki ciran mari. Ina daɗa faɗi har da tutiya ganin ki adama na da nai tun ba ni zabi. Sanar maka karka yi zaton zan warware. Na ɗauki amana zan sakar maka wani makarata inda rai. Da gaske ina kuma tausaya maka da ka gama gauta ya tare. A ce na guje maka zuciyata